how to ask how someone is to make a reply. Wato yace za ka tambayi lafiyar ɗan uwanka sannan kuma da yace za ka mai da martani idan kai an tambayi lafiya. Duba turanci na asibiti, turanci na kasuwa, turanci na gida, turanci na makaranta. Dole nan da ake insha Allah za mu duba su. Wato ɗan kasuwa ne kai akwai turancinka. Wace ce ta gida za akwai turancinki. Yawwa 'yan makaranta ne su ma akwai ɓangaren su turancinsu duk za mu duba su. Na ce a yi wanda zai amfani shi ne ku danna wannan abin da za ku gani kenan a ƙasar bidiyo shi za ku danna insha Allah ku danna zai gani shi kenan mutum ya yi subscribing da mu zai dinga samu. Idan bai baki ba to mutum sai ya sa email ɗinsa kenan akwai email da mutum zai cike sannan ya ba shi dama idan ya faɗo lallai sai ya yi baki tukunna. In mutum zai iya ba to ya samu wani ya taimaka masa wajen masa subscribing da channel ɗin mu na koyon turanci.